sarki gimbiya idan baki so ni ba ba kya ki ni ba tun da san ki yanayi mini kai kai. Allah sarki jarumi ni ba zan ke ka ba dole ne ka dan san ka yanayi mini kai kai. Shi dai sirrin zuciya a fuska dole ta zayyana. Yanzu kina ina kin zama tamkar gadari irin ki ne ban san ta ba ni dai ke ce zaɓina kuma sanyin ruhina kyakkyawa mai hankali tunda kina da karamci dole gare ki jinjina idan na jinjina mai wa babban ahali duka abin da nake ji shi ne na so in zayyana idan na zayyana yarda da ke mito zari. Yanzu kan burina ya cika tun da ina gefenka da alkhairinka da soyayyarka sun kama mini zuciya. Ya habibi na gaza gata da tasirinka salon maganarka shi ke ɗauken hankali. Ni na san ka na fara kuma kishinka tunda na baka farin ciki na yana gunka ko gaban wane na ganka sai zuciya ta rausaya. Sahiba na gode miki A'a ni ma na gode maka a guri na baki da shamaki tuntuni na yarje maka fa ba wani mai mini farmaki ka zama to mini warraka yau da ke zane ni ma da kai nake son rayuwa. ke abar yabo na ce mai sai ta rayuwa na ce a san kina na ce bayan da zan yi in kauce ke fakin shigi na ce da an tambaya ki ce ke ce sanin kira na ce dan na fahimci mun dace na sani in baki ba zan fahimci komai ba. Kai fa baka yawan rigima a fahimta na idan mun jima ni nake maka sanda duk duniyar gaba mai makashi.